Da Allah manaja fa. Manaja? Manaja ya rasu ne? Manaja ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi manaja ya rasu yau sati ɗaya kenan yanzu da rasuwarsa. Mutumin kirki wallahi. Me ke tafi da kai? Dama ina zuwa ina siyan kaya ne kuma ana ban bashi. Ya sunanka? Sunana Bala Jafaru. Bala Jafaru. Okay. Ba abin ka bashi? Ni ba abina bashi. Okay. Ka tabbata ba abin ka bashi? Manaja aka ce ka rasu. To gane ni ne nan. Hajiya. Wato dama irin ku a ƙasa ba ku da gaskiya da riƙon amana. Manaja kai haƙuri. Hajiya ki sa baki. Sa bakin in ce me? To wannan an yi ne don a gwada ka kuma ka faɗi jarrabawa da aka yi ma. Tabbas malam ka faɗi a jarrabawar da aka yi. A ranke daɗe na ƙara so. Yawwa manaja abin da ya sani ce ka zo. Magana ne za mu yi akan kamfani. Saboda ina son in ba da giveaway so kuma ya kamata a yi tunani a duba wanda ya kamata a bawa ko ya aka gani. Gaskiya ne. Haka ka aji a ba wanda kuma bai kamata a bashi ba. Tabbas. So yanzu za mu yi wani abu ne. Za mu shirya abin ne a matsayin baka nan ka rasu. Hakan ma kuma yayi. Saboda kaga idan aka ce baka nan ka rasu duk wanda ya zo za a tambaye shi ana bin shi bashi. Duk wanda ya amsa yes ana bin shi bashi to kaga shi ya cancanta a ce an ba kyautar. Wanda kuma ya amsa cewa ba abin shi a matsayin kuma ana bin shi kaga bai kamata a bashi ba. Tabbas saboda akwai masu rahin gaskiya da ba ta garin sun yi yawa yanzu. Ka gane? So shine na ce bari in kira ka zo mu ga ya abin zai kasance. Ya kake gani? Ku ne ɓata gari. Kuma alaƙa da mu da kai ta yanki. Dan Allah manaja kai haƙuri. Dan Allah. Kuma kuɗin da ake binka manaja sai ka biya. Dan Allah manaja kai haƙuri. Dole ka biya bashin da ake binka malam. Manaja kana ji abin da take faɗa dan Allah kai haƙuri. Ka fita daga cikin office. Manaja ka sa baki. Get out! To masu kallon mu da fatan kun nishadantu kuma kun ilimantu da wannan gajeren bidiyo namu da kuka gani. Ramin ƙarya ƙurarre ne, don haka ku guji yin ƙarya. Ku ci gaba da bibiyan shirin Mizanin Rayuwa a Idon Matambayi Network.